Mudi wato mudi abin da kai wa fada ba abin da za a ce maka sai dai Allah saka da alheri. Wannan haka yake. Saboda haka ai bai kamata ma a ce kana zaune a nan ba. Mudi tashi dawo kusa da ni. Dawo hannun dama na. Allah a taya ni godiya. Allah baka nasara, godiya yake. Allah kuwa. Godiya yake Allah baka. Ko akwai mai ja ne? Lokacin da ka zo da mai gidanka na da aka ba shi tsintsiyar fada. Haka aka yi. Na ce kai ma ba zan barka haka ba. Kware da gaske. Godiya muke ranka da. To wannan fada mai cika alƙawari ce. Wannan haka yake. Idan kai mana mun ga zamu maka. Masha Allah. Wannan kyautar dalleliyar mota da ka kawo sakamakonka. Kai ma yanzu an naɗa ka. Maji daɗin fada. Alhamdulillah a taya ni munna. Jama'a mu godiya. Godiya yake. Kai ya daga kun haɗa rai. Kuna wani wiki da ido. Kuna kallo na fada ta ce. Ina da dama in naɗa ina da dama in sauki. Ko me kuka taɓa mun a fadan ne? Taron yuyuyu. Ko da ke shi wannan kwanaki yayi yunkurin zai yi abin arziki. Ya maka sanadin an baka kyautar jaki. Matsalar da aka samu sai aka bashi jakar tare ya kawo. A can hanya kan azo fada mata mutu. Na ƙarya? Ko keke ba ku taɓa kawo min ko babur ba nan. Amma bawan Allah nan ya yi min sanadin na samu mota kiran marsandi. Marsandi aka irin ta ministoci 'yan majalisa. Yanzu ni ma haka zan jera in bike tashi. Ai dai mu gani. Daga yau ka sakatara ka bokar ka wala ka sha dan wake da mai a wannan fada. Ai in dai ka ci gaba da bani dama kamar yadda na samu a wannan fadan nan gaba tsohuwar wani zan aure ba. Yayin da dai. Okay, ha to shikenan. Yara yaran ne. Ai da saurana. To wanda ba ga gani. Abi yayi kyau. Kakan zaune da wani Assalamu kuma alaikum. ka yake. Allah shi taimake ka. Yau Mudi ai kai dama ne zo ne. Hattara Isa mai adashi. Hattara a fada kake. Baka da hankali ne? Kwaya ka sha? Ko giya ka sha? Da wannan cin mutuncin da ya min ranka shi dade. Abin ne in tafi gida zan wuce. A'a zauna. Ya rasa wanda zai taba sai ashe. Da dai ka banni ba da mu in bashi da Allah. Mudi. Yau sai an kawo maka yancin ka kai mai da sai kace ko waye laifin ka shida. Ku irga mun. To. Na farko ka shigo fada babu sallama. Ka shigo fada ka daga murya. Ka shigo fada ka kama maji daɗin fada da kokawa. Ka shigo fada ka hassala sarki. Ka shigo fada ka sa sarki ya mare ka ya bi ya gudu kafa. Biyar kenan. Ka shigo fada kana kallo na ido da ido sai ka ci wani sa'anka. Shikenan ya cika. An ga maka fada wasa ne? Allah shi taimake ka ya tunzira ni ne. Mudi ya zo ya shiga adashen nan. Ya haɗa ni da Allah da Annabi cewa yana da matsala wace ce ba abin da bai gaya mun ba mai gari. Na ɗauki kuɗi nan ɗaukan farko na bawa Mudi. Tunda na bawa Mudi ɗaukan nan yau sati 3 ban ƙara ganin idan Mudi ba. Shine na bigarin nan rankata kaf na zagaye ban ga Mudi ba. Na ce to bari zo fadan kawo ƙarar shi. Ile ko wannan zuwa sai Allah ya sa na gan shi a fada shi yasa ga nayi wannan abu. Kai ka kallar da kyau in wani iskanci kake ji da giggiwa wallahi na kwan gaban ka. Na kwan gaban ka ganna nan ba iri shegantakar ta ba da ban yi ba fa har rawan banjo nayi. Ko da ka ga na saka rawani za ka zo har fada ka nuna min rashin hankali da tsageranci to wallahi na kwan gaban ka. Ka kiyaye ni yanzu na ladabtar da kai. Banza aikin ko ba haka bane? Haka yake. Allah ya wuce zuciyarka. Allah ta yama. Tun da kaga haka ya faru da mai adashi da Mudi to ranka yadda ayi bincike ruwa bai ya tsami banza. Kai dama na fahimci ba kauna ta kake ba. Mudi ga ya min yadda aka yi. Ina maganan adashe kwanaki da nazo na same ka na ce maka na shiga adashe har an ban ba. Kace bai dace na shiga adashe ban da sana'a ba. An yi haka. In je in sanarwa mai adashe na fita. Kai ban zo na sanar maka cewa na Yaushe ka ga mun wannan magana? Na zo na same ka na ce maka na. Baka fita daga adashi ba. Tunda na baka kuɗi ka sake zubi ne? Kana ja. Mudi na ja. Me adashi?
ba zan yi musu da shi a gaban ka ba mai gari ban ne in wuce. A'a karka wuce sai an kara maka yanci. Ai anan sai an kara maka yanci kanka. Allah ta yama. Ni ma matsalan adashe tsakanina da muke da kai. Mudi shine sanadiyyar matsalan adashe. To ai har yanzu Mudi baya ji. Ba Mudi Kai ku dakata ma. Kai miya da shi. Wai ni ba satin nan ne ka daukan adashe na ba? Kwarai da gaske. Me yasa baka kawo min zubi na ba? Mai gari ba kai ka turo Mudi ka ce a baka kuɗi kana da uzuri dama kuma na ce dama ranar ɗaukar ka bane na ɗauki kuɗin karanka ta kaf na irga kuɗi muka irga ya tabbata kuɗi ya cika na ɗauka na danka wa Mudi kuɗi. Hankali. Ko kai ni ino. Mudi. Haka aka yi. Dai aka yi ranka shi daɗe yadda aka yi ke ɗan wallahi hakan da ka gani. Daga karɓi kuɗi ina ka kai. Ki kwana 2 miyar gidan lami naga ake hajiya bakinta yana maimai na fahimci daɗi take son ci. Ai zabi da kaji da ka ta ci ranka daɗe da kuɗin adashi aka ci wannan zabi. Mudi ka kashe. Kai kuma Ka kashe sai. Mudi ka kashe. Duk ko maɗanka ta taso. Mudi ka al'uba ka. Ka ci al'uba ka Mudi. Wallahi ya mu daidai. Gani yayi mai gari bai cin kuɗin To sa. kun gani zama ma fa ka ni ba fa. Dole in bi su saboda na tabbatar da in Mudi ya gudu ni na shiga uku Wallahi da kuɗin tallahi. mutane. Kai ma A'a haba. kai ma ka kuma kiran mai alau baka da kwabo.